so aka zo da mutuncin ka eh Allah ya bada huni mutane da amshi in ce dan ababa ya san ya ce wanda ba ko daya aka ina masu daraja zo zama Abuja ku bar dole da ayin sa danye musu karya ina masu daraja zo zama Abuja sai ka riga boya ina masu daraja so zama Abuja ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya aka bi sun yo da rafi jale su da kurwa ina masu daraja boziro an kace su an bar su da newa so zama Abuja da Abuja da Kano a yanzu ka musu rasa dama ina masu daraja a ƙarshe wata ranka gansu sai su riga boya ina masu daraja zama Abuja ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya tukunya ai ba ta rena murhu nazari ne ina masu daraja to ku ce abba ya daina ji da kai ya ubu uba nai zo zama Abuja ku ko ta da farfaganda sai mun ci uba nai ina masu daraja ka shedi muka yi gare ku yan wa daga kai ya ina masu daraja za komai wa ya guru zo zama Abuja eh idan nauka ya zaman da sai an saka turu ina masu daraja eh kalamai uku ne da fari in kunti na baya ina masu daraja zo zama Abuja ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya eh ina ma da ma a ce a dawo da katalle ina masu daraja da sun gane babu coke dan an ga malale lele ina masu daraja idan tutun auraki ku doro masa kaya ina masu daraja so zama Abuja ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya sa ta samu tele tsafiya hada kaya ina masu daraja suna ta baza furan faganda ai sun yi a baya so zama Abuja so tangiza da shi da goki baya wuce ƙarya shi dan boli cikar sa sai ya bugara ya ina masu daraja eh ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya ku kun sanya ta garki a da hujja ta kafullo ina masu daraja yau ga mu garin Abuja ma mun saka kallo zo zama Abuja da yan kudu ga yan arewa sun zo mana kallo ina masu daraja murna da farin cikin mu ya ga garbuya kada gyara ina masu daraja ku kun fara abin tsiyar ku yaran ku da mai ina masu daraja so zama Abuja ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya dan kwalla a kore yaushe buri na saraga ina masu daraja in ko ya ci dole ne a sara masa kura so zama Abuja su walga laya ko tu ba a musu furga ina masu daraja zara idan ka sai su juya maka baya ina masu daraja na gode ku bar zuwa da ayarin sa dan yi musu ƙarya da lauya ya dan fare shi ya bar shi da kuka ina masu daraja kulu maharaja za su je musu kirka zo zama Abuja kulun kula a ciki da wannan zami yi wa wanka
can musu kayya ina masu daraja ku yake mu Abuja ku bar sule da ayarin sa dan yayi musu ƙarya ku bai tunda mutu na gwamna sai na yi da karfi ina masu daraja na sirga wannan namu ya tabbata su bi Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini. Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi. Suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biyawa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimna'i. Domin wannan ɗabi'a ta biyawa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata. Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano, muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja, muna kuje Tipa Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos, muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe, muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina, muna kofar Kaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna, muna Hayin Rigasa, PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa, muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa, muna kofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa, muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger, muna birnin Yamai, Ron Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger, muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.